Ai ya haukace ai. Ya riga haukace kuma? Akwai naira 10,000 ta a wajensa, saboda haka yanzu iyali na ba su lafiya yanzu kan wannan kudin gaskiya ne ba ruwa da wani haukar tasa. Saboda yanzu ma haka inda hali za ka iya raka ne kuma kana da wani aiki za ka iya tafiya wajen aikin ka. Dan ni ba ruwa da wani haukarsa. Ai a lokacin da ya zo same ni ya ce ƙara mara wannan kudin ai a lokacin bai haukace ba. Saboda haka yanzu haka ma wajen sun jan ka kudi ya ba ruwa da wani haukarsa. Saboda wani bari jan same shi ne Allah ya an jima in kuma Malam kuɗi na tun kwanakin ana mana ya 10,000 Kabil jini ne haɗa ka sai yayi baya. To raba kuɗin naka. Ja'iri ne ana ma ya sha itace ya she min. Wai wannan mai maka mun ne, wai ita ya maka mun ne ko mai maka mun, ni ba sani ba mata mutane. Yanzu ni ba lafiya, iyali na ba lafiya. Shi kuma wannan ya ƙi ga mun gaskiyar lamari, bari dai kawai tafi gida dai kawai.